kuka na zuci ai fito ya azam na fili kun saboda suwa na shi ya zama dalili daga zuciya ta kin saka mukuli nan tambaye ni yau ban san ina ina ba tsakani na da ke ban sar karabuwa ba kuma ban tunanin wangara na za ta zo ba har yanzu ma ban san rai dal zana kai ba dan zuciya tana bugu da sauri kuka na zuciya ai fito ya azam na fili kun saboda suwa na shi ya zama dalili daga zuciya ta kin saka mukuli nan tambaye ni yau ban san ina ina ba tsakani na da